Malam Musa. Ya kai laudu. Malam Musa. Wai kwana biyu. Alhamdulillah. Tunda ka aure sai ka fice ba ganin ka. Ka duba inda rigan ka yi fasfas. Wai me sirrin ne? Malam Musa kenan. Ai tunda ne aure. To. Mata ta take yi mana wanki da sabulin Sunbright. Wannan shine sabon sabulin wanki na Sunbright. To. Yana fita dukkan wani datti da jirwaye. Sannan ya sanya wa tufafin musu fita fasfas. Tare da daddadin kamshi. To. Wai kai ba ka gani ne? Haba. Bashi, bashi. To wai ta ya wannan datti zai fita daga rigan ka? Malam Musa kenan. Eh. Tare da sabulin Sunbright. To. Ba na jin tsoron dukkan wani datti. To. Sai an ji ma Malam Musa. To nagode fa. Nagode a gare ki. Wannan haka yake. Sabon sabulin wanki na Sunbright an yi shi ne domin fidda dukkanin wani datti da jirwaye. Ya sanya tufafi su fita fasfas tare da daddadin kamshi. Sabulin wanki na Sunbright, kada ku ji tsoron datti, ku jarraba shi domin iyalanku.